Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana masoya na faɗin duniya, albishirinku ku ce mini goro. Bayan taron da aka yi ƙasar Mali na ministrorin kuɗi na ƙasashenmu na Confederation de AES, Mali, Niger, Burkina, an cimma matsaya guda wadda wannan banki an ƙirƙira shi ne na kuɗaɗayinmu na ƙasashenmu uku, ƙasashen AES. Bayan haka na an cimma matsaya guda, wannan banki kuɗaɗayinmu duka na ƙasashenmu za mu yin su ne cikin wannan banki, kuma za mu ajiye cikin wannan banki. Banki ne wanda zai tahiyar da ayyukan wannan ƙasashe na AES Sahel. Bayan haka za a yi fasfor guda wanda zai iya ba da dama ka tahi idan kasuwanci kake yi, kana iya kasuwancinka duka cikin faɗin ƙasashen ga uku ba tare da shimge ba. Bi ma'ana idan Mali ka tahi ɗan Nijar, za ka iya kasuwancinka yadda ka ga dama, kuma ka tahi ƙasar Burkina ka yi kasuwancinka yadda ka ga wala ka tahi ƙasar Nijar ka yi kasuwancinka babu shimge. Sannan bayan haka nan za a yin karti wadda ta shahi ta Confederation de AES. Bi ma'ana za a yin karti wannan ita ta AES ce. Duk inda ɗan AES ya tahi, idan yau ɗan Nijar ya tahi Burkina ko ya tahi Mali, ko ɗan Mali ya tahi Nijar ya tahi Burkina, ko ɗan Mali ya tahi Burkina ya taho Nijar da sauransu, ba wani shimge, sai dai a bincike ka wani irin abubuwa ka zo da su. Ana iya a bincike ka a gani in baka da wani ko ka taho da wasu lalakunka ko wasu abubuwa, wannan bincike wajibi ne, amma ba za a takura maka ba kamar kana ƙasa guda ne. To wannan shine ya kamata ƴan uwana Nijeriya mu ci gaba da yada alkhairai irin wannan, ba mu gama kanmu ba da waɗanda ba su da alƙibla. Ɗan Nijar kana da alƙibla, ɗan Nijar kana da mahanga. Yau kowa duniya ta san da cewa ba wai wasu ba ƴan uyaka da mu, duniya duka ta san da cewa Nijar ta sake. Kenan wanda bai da alƙibla mu bar biyar shi. Aka ce idan mutum matsala ta yi mai yawa, zaka ishe yana ta shi kadai yana magana kwarai kowa na shi. To ƴan Najeriya mu bar su da abubuwan da ya dame su. Mu bar ƴan Najeriya da irin bila'in da an bisa gare su. Sai dai muna yi musu addu'a Allah ya yaye musu wannan matsaloli da an gare su. Allah ya yaye musu, ƴan uwanmu ne, Allah ya yaye musu wannan matsaloli da bisa gare su. Mu bar su da matsalolinsu. Matsalolin su kadai suna iya sa su hito su ta zagin mu. Mutum idan yana da matsaloli, yana da matsala cikin kwakwalwar shi, yana da matsala a rayuwar shi, ya rasa abin da ya ci, yana iya zama mahaukaci ba. Kenan ku da adda hankali ƴan Nijar, ku da kuke da alƙibla, ku da kuke da mai girma mai daraja Abdulrahman Chani, haku tai kuna ɓata lokacinku da waɗanda ake kai mayanka a yanka. ‘Yan Najeriya ku yahe ni, ba duka ‘yan Najeriya ba, tsiraru daga cikin ‘yan Najeriya masu zagin ƙasar Nijar, tsiraru daga cikin ‘yan Najeriya wanda ba su san alƙiblarsu ba, tsiraru daga cikin ‘yan Najeriya waɗanda suka kwammace Tinubu ko suka kwammace ‘yan siyasar Najeriya sun himartaba Arewa, da su ne muke. Ina fatan za ku fahimce ni ga wannan magana da ni. Sannan ‘yan uwana ‘yan Nijar, mu sani da cewa wallahi mu yi abin da an gaba gare mu. Mu zaƙulo abubuwa, idan mu ga abubuwa, yanzu ga tsadar internet na akwai, babu harkar internet sadarwa. Ka sa kuɗi cikin Airtel a jaye maka su ba tare da ka ci wata moriya ba. Wannan ma hudakarwa tana da kyau, mu hito mu ta farfaganda akan ta, a gyara harkar sadarwa ta saman internet kin nan cikin ƙasar mu ta Niger. Ko ka sa kuɗi a jaye ma kuɗi, wannan duka ya kamata mu yi magana. Ko mutanen da suke fama da rishin ruwa, ko mutanen da suke fama da wasu matsaloli, ko harakokin lakwalkinmu, ko harakokin abin da ya shahi inganta musulunci a cikin harakokin kundin ƙasar Nijar, wannan shine ya kamata. Amma mu bar biyar waɗancan mutane suna ɓata mana lokaci. ‘Yan uwana, ina mana fata alkhairi. Allah subhanahu wata'ala Allah ya taimake mu, Allah ya ɗaukaka darajar Nijar da ‘yan Nijar baki ɗaya. Amin ya hayya qayyum. ‘Yan uwa, ku yi fartaje wannan bidiyo, yana da mahimmanci ga duka ‘yan Nijar, ga duka ‘yan Mali, ga duka ‘yan Burkina. Muna tare da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.